Kamar yadda muke faɗa kullum, littafi shine abokin hirar mai ilimi. To yau kuma gashi malamai sun samu wani abokin hira na musamman wanda zai raya musu hirarsu. Wannan littafi mai suna Yawon Duniyar Haji Baba, littafi ne sananne kuma mashahuri, domin tun sama da shekaru 130 da suka wuce, an riga an buga shi da harshen Turanci. Ganin yadda duniya ke ta sauyawa, sai muka ga ya dace a buga wannan littafi cikin harshenmu na Hausa, domin kowa ya fahimta kuma kowa ya amfana. A da, an taɓa wallafa labaransa sassa-sassa a cikin jaridar Gaskiya, amma saboda sun kasance a warwatce, ba kasafai ake samun wanda ya tattara su gaba ɗaya cikin tsari ɗaya ba. Sai muka yi sa'a Alhaji Abubakar Tunau ya tattara waɗannan guntayen labarai ya tsara su sosai har suka zama cikakken littafi, saboda haka muka sayi aikinsa, muka buga shi a matsayin littafi domin jama'a kowa da kowa ya samu damar mallaka da karantawa. Wanda ya fara rubuta wannan labari da harshen Turanci shine Mr. James Moria, wanda a lokacin nan yana wakiltar Sarkin Ingila a fadar Sarkin Farisa a birnin Tehran. Ya rubuta labarin ne ta yadda Haji Baba kamar shi da kansa ne ke ba da labarin rayuwarsa da bakinsa daga farko har ƙarshe. Bismillah malam.